Shaitan tashin hankali, wannan fim din ya ci sunansa Shaitan kuma zai fito mana a wannan Lahadin. Ana mugun tashin hankali domin wani babban dan siyasa ne da aka kama sa da cin hanci da rashawa, sai ce a kira masa ɗansa domin ya gaji kujerarsa, domin ya san dole zai iya sauka saboda yana da irin 'yan siyasa mugaye da kuma irin abokan hamayyarsa wanda za su iya ganin bayansa. An kira ɗa kuma sai ɗa ya ce shi fa ba zai yi harkar siyasan nan ba, kuma shi baya bayan goyon mahaifinsa akan wannan abin. Daga nan ne fa na gaya muku me ba mahaifin nashi shawara, sai ce to ai akwai wani mai kama da ɗanka, a nemo sa mana ya zo ya gaje ka. Daga nan gurin fa aka nemo wani mai kama da ɗan, kai ka zo ka ga tashin hankali. An nemo mai kama da ɗan yana irin bin umarnin dukkan abin da mahaifin ya ce yana so, domin mahaifin ya kasance kamar mutumin kirki ne haka. Daga nan ne fa na gaya muku shi kuma wancan ɗan nasa na ainihin yake tada husuma da manaƙisa da abubuwa kala-kala. Ana manyan faɗace-faɗace a wannan fim ɗin, ana kuma mugun tashin hankali. Wannan jarumin ya fito a mai kama guda biyu. Wannan fim ɗin zai mugun ƙayatar da ku. Wannan fim ɗin ko za ku ji daɗin sa a wannan Lahadin. Wannan Lahadin wannan fim ɗin na musamman ne gaskiya.